Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allah za mu duba yadda mutum zai siya domin. A bidiyon mu ta baya na yi bayani yadda domin yake da extensions ɗin shi da kuma yadda za ka gane available ɗin shi ko ba haka ba. So yanzu wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku siya domin. Zan ajiye link ɗin a description box, idan ka latsa zai kawo ka nan wurin. Saboda haka ga hosting nan ga domin nan. So ga hosting nan duka package. So idan ka tashi, idan domin kaɗai kake so ka siya, kana iya ka latsa wannan domin ɗin. Idan kuma kawai domin da hosting ne za ka yi, sai ka zo nan ƙasa ga hosting nan kala-kala, ga true silver, ga gold hosting, ga platinum hosting. So wannan za ku ga bambancin su ga abubuwan nan da ke ƙasa. Wannan za a baka 30 gigabyte space, wannan za a baka 50, wannan za a baka 90, duka haka. Ga free.com, ga .com.ng duka dai da sauransu. Idan kamar misali wannan kake so, kai farkon ɗan kasuwa ne, ka ga mutanen ka ba su da yawa, space ɗin da za ka yi amfani da shi bai da yawa, sai kai selecting wannan. So daga nan zai kawo ka wannan page ɗin, sai ka zo nan wurin sai ka sa sunan da kake so. Na muku bayanin yadda ake ɗaukan suna. Misali zan sa Matakin, nan zan ɗauki extension, sai in duba wane extension ne nake da buƙata. Na dai muku bayanin yadda extension ɗin suke, ga su nan rubutu kala-kala haka da sauransu. So amma ka kula da extension ɗin da ya kamata ka ɗauka don kar mutane su zargi site ɗinka. So misali kamar yadda kuke gani, na ɗauki Matakin ga extension ɗin nan .com, kawai sai ka sa check out. Kana sa check out zai ɗauke ka ya kai ka can wannan. Kun ga an ce congratulations, matakin.com.ng is available. Saboda haka kun ga gashi nan ko, sai in sa ad ɗin. Ina sa ad ɗin wurin .com ɗin. Idan kuma za ka canza extensions duk ga su nan wurin, kana iya ka zaɓa ka yi adding. So kamar yadda kuke gani ai nan an sa added. So saboda haka idan na tashi zan je cart ɗina, sai in je sai in biya kuɗin. Za ka jawo nan sama ne, sai ka zo inda aka sa cart ɗin nan. So kamar yadda kuke gani ga ni a cikin cart ɗina, amma me duk da haka nan shi hosting ɗin da na siya bai shiga ba. In za ku lura nan domin ɗin ne kaɗai. So idan bai shiga ba, kawai nan ƙasa za ka jawo kaɗan, sai ka latsa wannan web hosting ɗin, zai ɗauke ka ya kai ka. To kamar yadda kuke gani, sai kai selecting wannan hosting ɗin, sai ya maida. So kun ga da na yi selecting ɗin shi ya maido ni nan wurin, gashi nan an ce in yi using domin da ke cikin cart ɗina, zan sa use. So kamar yadda kuke gani gashi ya kawo ni inda zan yi selecting shi na 6 months nake so, ko 12 months, ko 24 months, ko duka dai 1 year, kun ga 2 years, 3 years. So idan dai za ka yi business, kamata ya ka ɗauki at least na shekara ɗaya ko kuma shekara 3. To zan yi selecting wannan na shekara 1. Kun ga na yi selecting na shekara 1, so abin da zan yi kawai sai in sa continue ɗin nan. So nan ma dai abin da zan ƙara sawa kenan, wannan continue ɗin shi zan yi selecting, sai ya kai ni inda zan je in biya kuɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya maido ni cart ɗin nan na farko, inda ya maido ni ga adadin abubuwan da na siya da domin ɗin da hosting ɗin. Domin 8,000, hosting na shekara ɗaya 7,500. So sai in sa check out. Abin da ya sa kuɗin suka kai 15,500 saboda extension ɗin .com ne. Idan da .com.ng ne, nan maimakon wannan 8,000 ɗin zan biya 1,200 kenan. So kun gani gashi nan ga kuma kuɗin da zan biya. Da yanzu sun tashi, yanzu za su yi redirecting ɗina, check out ne clicking. Kuma gashi nan da na sa complete order, za su yi redirecting ɗina inda zan je in sa lambobin ATM ɗina, ko kuma in ɗauki account number in yi transfer ɗin kuɗin. To yanzu zan sa complete order. Sorry, before ka sa complete order, kana da buƙatar kai checking wannan I have read and agree, amma sai ka karanta su sannan ka tabbatar da ka yadda ɗin, sannan sai ka sa check out.